mu shige gidan saida, wallahi mu je mu kai gaisuwa domin kuwa babu tamkarta. Sayyida Fatima, wallahi ko babu tamkarta. Sayyida Fatima, gidan da Rasulu kullum idan yaje zai dafa kofarsa, yace zai dafa kofarsa. Sayyida Fatima, ya karanta aya da bakinsa. Ita dai ce soyuwa guna annabi babu tamkarta, ita din babu tamkarta. Sayyida Fatima, ko ina an yi shi domin ta. Sayyida Fatima, wata ke kyauta cikin kyauta, abanki ya baki kinka ba bai warki ya Sayyida Zahra. Sayyida Fatima, ya ummul a'immatu Zahra. Duk wanda ya ce mu bar san Batulu ku tashi ku kai shi can bola, ku tashi ku kai shi can bola. Sayyida Fatima, dan amfani bai da shi walla. Sayyida Fatima, za mu samu cire mu sa canja aljihu bai san muna yi ba, san bai san muna yi ba. Sayyida Fatima, amma aikinsa ne duba. Kaunar ki Batulu shine sayan fam wanda ake zuwa janna, wanda ake zuwa janna. Sayyida Fatima, dan shine sainin na aljanna. Sayyida Fatima, a so ki a so diyanki, a so abbanki mijinki ma jimla, a so shi mijinki ma jimla. Sayyida Fatima, dan ke ce hanyar sanin Allah. Dan Allah uwa gurin muminai ki amsan kari na jabaya, ki amsan kari na jabaya. Sayyida Fatima, komai zan yi shi na shirya. Sayyida Fatima, ni dai fa na samu ko a ɗan yatsin naki Batulu in kama, Batulu ni fa in kama. Sayyida Fatima, ba shi ba ko kwata a kalma. Sayyida Fatima, mafita gun kauna aike ce. A soki a biki an dace, uwa gun Zainaba ke ce, ya matar Ali ‘yantacce. Rasulu ya ce shi ɗin ke ce, a san ki Batulu na zauce, tunanin nawa duk ke ce, rana da wata sun bambance, gwagwa a ciki ake tace, dattin ya tsaya mai kyau ya wuce. Haka duk wanda ya so sai da ruhin sai na a aljanna ce ku faɗa mu husinni ne na ce. Sayyida Fatima, amma maganar ta Allah ce. Allah ma yayyabon sayyida yana furtin ta balle a ce kai in shara zubun ice. Sayyida Fatima, ibadar ka sai an tace. Sayyida Fatima, assalamu alaiki ya wacce rabbu ya ba ismaini har tis'a, ya ba ismaini har tis'a. Sayyida Fatima, yabonki yasa ake sa'a. Sayyida gun maulidin naki an kama ba'adin masoyanki, wasu ba'adin masoyanki. Sayyida Fatima, wato mana dukkanin haƙƙi. Sayyida Fatima, komai za ku yi ku je ku yi Fatima na nan kyam cikin ranmu, kyam cikin ranmu. Sayyida Fatima, ku yo baki sa ku yo kamu. Kai aiki ko da kakar mu ka kai ƴaƴaye iyayenmu, ƴaƴaye